FM Nishaɗi TV domin kasancewa cikin nishaɗi da na subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. FM Nishaɗi TV tasha ce wadda ta fice wajen an da yawo cikin nishaɗi da haɗaɗɗen waƙoƙi, fitattun jaruman sati, waƙoƙin da suka yi fice a cikin sati, shari akan mawaƙa da sai sauransu. Mun gode. Ni ce taku tashar Nishaɗi TV. Ku ci gaba da kasancewa da ni a arewablog.com. Yanayi ya zo gare ni ma ya zo gare ni, da wuri ki kula ni ma sai ka kula ni. Alaƙar mu da ke ta sanya rai ya faranta, na san yanayin da za ya zama alkairi. Alaƙar mu ta sana baka komai dozin, bakon yanayin mu za ya zama alkhairi. Na shirya farin a cikin kisan nemowa, ko sun tsara kan ki zama rushewa. Kalaman bakin kini suke burgewa, abinda nake so ki bani duka soyayya, in kika hana ni kuma zan zare. Na so ka zaman ni in zamo kai nawa, cikon bore kai kadai nake nunawa. Rawata a gaban kaza na yau takawa, mafarin bude batu akan soyayya, sanin darajar nawa shi nake nunawa. Abin alkairi guda da zani tuna, irin yadda kike kula da komai na, kina sanya zuciya da ruhina, kina ta faɗan baki sanya raina jinya, na yarda da haka ke kaɗai ce ta. To sakan ban so na baka da kai dai na dace, dukkan soyayya ne zan maka in ka amince. Mukullin soyayya ta an shirke ba mai kwace, da na wai ga gefe na ba kai na san zan rikice. Na kallon ki ido a cikin ido haya zanye, tunda na ganan na ƙaunar ki ya zan bakon yanayi, sakon soyayya. Ni so na ke zan yi tunani, Ni ma ai kai zan yi tunani, kin ruɗa ni da kyau na kamanni, to ni ma ai ka ruɗa ni. mu waje bisa nan kiki sani, Daure ni ma sai ka aje ni, ni fa gaba ɗaya kin sauya ni. to ba za mu rabe ba. Alaƙar mu da ke ta